Idan za ki yi awara kina buƙatan waken suya. Wannan waken suya ne wanda na jiƙa shi ya kwana, amma mutane na iya yin awara ba tare da sun jiƙa waken su ya kwana ba. Kawai dai bambancin shi ne waken da aka jiƙa shi ya kwana awararsa ya fi auki akan wanda ba a jiƙa shi ya kwana ba. Sannan kuma in kika jiƙa waken ki ya kwana za ki ga da safe ya yi laushi sosai, so zai ba da sauƙi wajen yin niƙa. To da farko dai bayan na jiƙa wake na ya kwana sai na kawo na zuba a cikin blender. In baki da blender za ki iya kaiwa wajen niƙa a je a niƙa miki shi. Kumin afuwa ban muku sallama ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my kitchen where halal meals are made with love. So bayan na zuba wake na a cikin blender sai na sa mishi enough water na niƙa shi sai da yayi laushi sosai. So za ki samu irin wannan abin tatan sai ki sa shi a cikin tukunya ko kuma ki sa a cikin roba. Za mu yi amfani da shi ne wajen tace wannan waken suyan da muka markaɗan, sosai ki kawo ki zuba a ciki. Idan markaɗanki ya yi kauri sosai za ki iya ƙara ruwa a ciki kafin ki tace. So sai ki tace duk wannan madaran da ke jikin waken suyan kamar haka. Bayan kin gama tacewa za ki iya ƙara zuba ruwa a ciki ki ƙara tacewa na biyu saboda ki samu ki cire excess milk ɗin. Sannan sai ki samu tukunya mai faɗi ki juye milk naki a ciki. Na kawo manja ne kaɗan na zuba a cikin waken suya na, sannan sai na jujjuya shi kafin in kai shi kan wuta. Shi wannan manja da ake sawa yana hana waken suyan ki tasowa a yayin da ya fara tafasa ya zube a cikin wuta. Bayan na ɗaura waken suya na akan wuta, na bar shi ne da ya ɗau zafi ya kusa tafasa, haka za ku ga manjan ya ɗan taso sama da foamy texture da yake ciki. So sai na samu ludi sai na kwashe wannan manja da ɗan abubuwan saman, so sai waken suya na ya koma kamar haka. Daga nan kuma sai na bar shi ina jira ya ɗan fara tafasa. Ba za ki bar wajen wutanki ba, haka za ki tsaya a wajen saboda kai ya tafaso ya zube a cikin wuta. Wannan farin abin da kuke gani a cikin leda kuma ana kiran shi ɗan tsami. Shi za mu yi amfani da shi wajen ɗaura awaran mu. Na samu ɗan tsami na ne na naira 50, duk da dai ban yi amfani da gaba ɗaya ba. Sai na zuba a cikin roba na sa ruwa kaɗan. Sannan sai na ɗauko shi lokacin da awarana ya fara tafasowa sai na zuba wannan ruwan tsamin a ciki. Bayan na zuba ruwan tsamin a cikin awarana sai na ɗan jujjuya shi da ludayi sai na bar shi ya fara tafasowa. A yayin da ya fara tafasowa za ku ga yana haɗe jikin shi kamar haka. Da farko za ku ga yana ɗan tafasowa yana zama kamar yogurt. Daga baya kuma za ku ga tafasan ya ƙaru sosai, sai ku ga ruwan ya fara rabewa da awarar. Dan Allah idan kun kalli bidiyon nan har zuwa nan wajen, zan so ku danna min subscribe sannan ku yi liking ku yi commenting. To dududu wannan dai ba zai ci fiye da minti 5 ba daga lokacin da kika zuba ruwan tsaminki. Kamar yadda kuke gani gashi ruwan ya fara haske, so za ki bar shi ne ta tafasa haka har sai kin ga awaran ya haɗe jikinsa gefe ɗaya, shi kuma ruwan ya yi haske ya zama fari babu alamun awara a jikinsa. Bayan kin gama tacewa tun yana da zafinsa za ki samu ne ki haɗe bakin sai ki ɗaura abu mai nauyi a samansa saboda ya cire excess water daga ciki. Kamar yadda kuke gani na ɗaura tukunya ne mai ɗan nauyi akan nawa, so bayan ruwan ya fita bai fi minti 5 zuwa 10 ba sai na fito da awara na yayyanka. So gashi nan dai mun gama yadda ake awara. Daga nan kuma sai dai kawai ki je ki soya awararki, in ma da kwai kike son soya ta, in ma haka ne to bismillah. Da fatan dai kun ƙaru da wannan bidiyon, kar ku manta ku yi subscribing. Fi amanillah.